Jarabtar Allah tana akan kowa, wannan na sani. Makanta Allah yake, gurgunta Allah yake, kuturta Allah yake, to kin zo ba idanu. Iya wanda ya ji daɗin waƙar nan ne zai kasance da mu a cikin bidiyon nan. Duba da aikin waƙar da ake yi a halin yanzu, waƙar nan mai suna So Daga Allah ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuma sauran barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo, yanda za mu aure muku zare da abawa bisa ga wannan fitaccen jarumi mai suna Auta MG BOY. Duk da cewa akwai manyan jarumai a gaban Auta MG BOY irin su Hamisu Bureka da Umar M Sharif, to amma hakan bai hana Auta MG BOY zama mana mai da hankali a bisa ga aikin da yake yi ba. Duba da aikin waƙoƙin da yake saki a cikin shekarar ta 2025, duk wanda ya tsaya ya saurari waƙoƙin Auta MG BOY tabbas zai ji daɗin su kuma ya nishaɗantar da kantu. Yanayin salon da ya ɗauka yanzu ba kalar shi ne na baya ba. Wannan waka da kuka ci mai suna So Daga Allah ne, wakar nan ba wai iya wai audiyon ta ake saki ba, har bidiyon ta Auta MG BOY suna shirin sakin bidiyon ma. Duba da Auta MG BOY wannan waka tasa mai suna So Daga Allah ne tabbas ta yi trending musamman ga waƙoƙinsa wanda ya saki kafin ita guda biyu, da wakar nan wanda yake cewa sanci kamar ya kashe ni, da kuma ɗaya wakar sa mai suna Mai Farin Jini. To tabbas wannan waƙoƙi guda biyu su suka zama zakaran gwaji a ƙarshen shekarar nan. Duk da cewa Auta MG BOY a baya waƙoƙinsa ba sa trending musamman idan ƙarshen shekara ta zo, ya fi yin waƙoƙi farkon shekara. To tabbas dai wannan karan ko ma'ana zaren ba irin yadin bane ba, an juyawa ma'ana akalar. Tabbas Auta MG BOY mutane suna ta masa fatan zama da karin gwaji na ƙarshen shekara na 2025. Shin mai sauraro kana ganin ku Auta MG BOY zai iya zama da karin gwaji duk manyan jaruman da suke gabansa? To da kuma ga wani bangare wasu na cewa Auta MG BOY bai kai Umar M Sharif ba. Duba da Umar M Sharif shi yanda yake dan ɗaukar salon nasa wancan shekarun ba kuma ba shine ya zo na uku a matsayin ma'ana zakaran mawaƙan shekarar 2024. To shi kuma Auta MG BOY ma su koshi a lissafin ba da shi da Hamisu Bureka, wanda Hamisu Bureka inda fannin wanka ne a halin yanzu a cikin shekarar 2025 ana bada award, to tabbas ma zai iya ɗauka. Babu shakka tabbas Auta MG BOY duniya tana masa fatan alkhairi bisa ga wannan waƙoƙi nasa masu tarandin a halin yanzu. Tabbas masu waƙar Hamisu Bureka ko da ba a Auta MG BOY ko da ba ka soyayya, tabbas in ka ji ta ta faɗa kanta ta nishaɗantu kuma ta tanyaya zuciyar masoya. To mai sauraro za ka yi cewa game da fitattun jarumin na fata kake masa ga wannan shekara ta 2025 take cin ƙarshe, kana ganin zai iya zama da karan gwajin dafi? To mu saurari duka kamar an sauran mun gode.